Kai, ɗan Adam mai wuyar gane hali, tawa sun ci takobi, amma wai wanda ya ci takobin bai musu ba. To, shekara da shekaru suna neman abun nan, yanzu an kawo musu shi har gida, kuma wata sabuwar magana ta hito. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya sa mu gane da cewa zancen kokowa nan an yi shi ne don haɗin kan 'yan ƙasa, ba don wani cece kucece ba. Sannan kuma da labaru musamman ma na muhawara tsakanin shugaban ƙasarmu General Chani tare da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan da sauran labarun ƙasashenmu. Kafin mu yi zancen kokowa da kuma waya ta telefon tsakanin shugaban ƙasarmu na Nijar da shugaban ƙasar Turkiya, da farko 'yan uwa ku diba wannan bidiyon na cewa yanzu Nijar muna kiran tourism su zo su sha kallo a desert tamu ta Nijar, mu kalla tare sannan mu wuce. Wannan bidiyo da kuke gani bidiyo ne na kyawun Nijar. Cikin wani bin in ina bidiyo sai in rika cewa kyawun desert kin da muke gani a Dubai bai huce kyawun desert kin Nijar ba, kuma desert kin Nijar ta hima desert kin Dubai kyawu, tunda akwai ta wurare oasis da sauransu da duwatsun nan. To yanzu alhamdulillah ministar kinmu ta tourism da artisana tare da duka ma'aikatoci wanda suke bunƙasawa kuma suke yada yawon bude ido ga sunan sun taso suna nuna ma duniya na cewa ku zo Nijar ku sha kallo. Desert kin nan ta Nijar akwai biki da za a yi daga watan January har zuwa watan February. Muna kiran duka mutane daga duka duniya, kuma 'yan Nijar a cikin ƙasarmu yana da kyau mu je mu yi yawon bude ido a cikin ƙasarmu mu gani, yahi mana zuwa wasu ƙasashe na kusanmu, ko kuma in muna da hali mu ma rika ɗaukan jirgi muna neman visa ana ba mu wahala don zuwa ƙasashen waje. Niger sha kallo gashi nan. Jinjina ga minister tamu ta tourism da artisana da kuma duka ma'aikatanta da duka wanda suke kamawa don a yi promotan tourism na Niger. Tourism abu ne wanda yake kawo ma ƙasashe arziki na kirki. Sautu ma wannan kotan na Adar region kin Agadez gaba ɗayanta wuri ne wanda an san shi a da tourism na artisana ko kuma na zuwa wasu discovery cikin desert da yawon bude ido da kallo. To alhamdulillah yanzu abun nan ya dawo kenan. Visit Niger 'yan uwa, a cikin Niger king mu 'yan Niger mu fara, sannan kuma muke kiran duka mutane 'yan kasashen waje ku zo ku gani wuri special a cikin Niger wanda babu shi sai a Niger kaɗai. Idan mun dawo labarin ƙasarmu musamman ma waya da muhawara da shugaban ƙasarmu na Nigeria tare da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, cikin wannan wayan sun tantamna da farko na bisa jinjinawa da Turkiya ta yi ma ƙasar mu ta Niger na ƙoƙari da take na gaskiyar samun incin kai na kuma gyara ƙasa. Da gefen shi ma shugaban ƙasar mu na Niger ya gode ma shugaban ƙasar Turkiya da goyon bayan da suka ba Niger a wannan tafiyan. Tun farkon farawanta idan kuna tune, Recep Tayyip Erdogan yana cikin farkon mutanen da suka hito suka kalubalanci ƙasar Faransa da Sediyawo a wata na farko ma lokacin da ake neman a kawo mana yaƙi a Niger. Sannan kuma suka tantana wurin ƙara ƙarfin hulɗa na komi da komi, musamman ma a fannin makamashi, energy, min, ma'adani. Har ana zancen akwai kamfanin na Turkiya da yana so a bashi wuri ya rika haƙo uranium. Sannan kuma da defense tsaro, kowa ya san da cewa Niger tana ƙoƙarin ta ci gaba da sayan kayayyakin tsaro daga ƙasar Turkiya. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na cewa Niger mu bubbuɗe wurare daban kenan, mu yi mu'amala da ƙasashe daban don ya zamanto cewa abokanin hulɗarmu suna da yawa. Idan kana da abokanin hulɗa masu yawa kullum buƙatan ka zata biya. Alhamdulillah, da fatan kuma nan ba da jimawa ba zan mu gani cooperation ta kirki, ko na hanya ko na energy king ko kuma na min king ko kuma wasu kayan yakin sun zo nan ba da jimawa ba a cikin ƙasarmu Niger don mu ci gaba da refondation, mu ci gaba da gyara ƙasarmu. Zancen kokowa da tawa, alhamdulillah dai an yi kokowa an ƙare lafiya, da fatan kuma duka mutane dai sun koma gida, ko kuma wanda har yanzu suna tawa za su koma gida lafiya. Kokowan bana ni a ra'ayina kokowa ce da gaskiya ta yi kyau, kuma yanayin da ko ministar kin JNS ko kuma ma wasu entreprise wanda suka yi promotion kin kokowa sun yi ƙoƙari don a hiddo kokowan nan. An ɗauki mutane da yawa an kai su suna filme suna yaɗawa a duka ko ina da kowa an gani abu ne kokowa na a zo a yi kallo. Sai muka gani kuma daga ƙarshe wani ɓaci ya zo, wanda rashin daɗin wannan ɓacin da ya zo na ƙarshen kokowa
shine na cewa ya zo ne daga wasu manya wai a cikin ma jihar Tawan da kanta suke nuna kaman ba su ji daɗin ba Nura Hassan wai ba shine ya kamata ya ci wannan takobin ba. Daga bakin shi kanshi Nura Hassan wani bidiyon shi da ya hito yayi bayani na wasu abubuwa da aka mishi na cewa gaskiya ba a yi mishi adalci ba, an nuna mishi bangaranci, abu wanda bai kamata a ce ya hito daga mu 'yan Nijar ba, musamman ma wai zancen kokowa. Mu da muna yara mun san da cewa kokowa da ake yin ta abu ne da yake haɗa duka kawunan 'yan ƙasa. Haka ne, akwai concurrence, amma ba ya koma ba abun cikin ƙiyayya, cikin bangaranci, cikin ƙabilanci. Ni tunanina kamata a ce kokowan nan idan wani daga Bazabarme daga Tilaberi ya je ya representan Difa ba matsala bane. Idan wani ɗan Zandar ya je ya representan Maradi ba matsala bane. Idan wani Batube ya tashi daga Difa ya je ya representan Tawa ba matsala bane. Idan wani Buzu ya tahi ya representan Niamey ko Tilaberi ba matsala bane. Amma Buzu ya representan Zabarmawa, to a dai huce. Abun maganan shine na cewa bai kamata a ce wai muna bangarancin don wani wai muna tunanin kamar ma ba ɗan region bane. Kokowa ce ake traditional ta Niger, kamata yi kowane ɗan Niger a ce yana iya zaben jihar da zai yi, ba wai dan ya bar jihar shi bane ko kuma dan jihar da zai je ya yi ma kokowa wai arka cewa ba asalin shi bane, dan abu ne na 'yan Niger. Kamata yi a ce a haka ne ake tafiya. Abun da ya faru da Nura Hassan ba a yi mishi adalci ba. Abun da ya faru daga wasu manya ko wasu masarauta ko kuma wasu masu kuɗi ko kuma wasu organization na kokowa a je arka wannan bangarancin, abu ne wanda ɓata kokowa nan zai yi gaba ɗayanta, kuma abu ne wanda muke fata kokowa mai zuwa a Zandar nan zuwa shekara guda muna fatan duka korkin organization kin kokowa gaba ɗayan shi, kuma da korkin na cikin region daban-daban za a zamna a yi magana, tunda abun da ya faru nan da Nura Hassan ba karamin abu bane. Abu ne wanda ya kamata a magance shi, a daina shi, mu yi kokowa cikin walwala, mu yi kokowa cikin abutuka, mu yi kokowa cikin 'yan uwantaka. Da fatan kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu. Muke yi ma jihar Tawa barka, muke yi ma Nura Hassan barka, kuma shi Zakiru muke yi mishi shi ma barka na cewa ya kai har final. Abu ne da ya kamata shi kanshi ya yi alfahari da shi. 'Yan uwa, sauran ku kwana ɗaya shekara nan ta ƙare. Wannan Vincent kin da aka ce bayan Vincent duniya za ta ƙare, sun ce an ɗaga shi zuwa Litinin 'yan. Sauran ku kwana ɗaya 'yan uwa, duka mai wasu shirye-shiryen shi ya yi. Ni dai daga nan in lokacin ya yi, ina san inda na zabura ni ma na shiga. Allah ya sa mu dace, kuma wannan wasu abubuwan da ake faɗi duka ƙarshe ne. La ya'lamu ilmul ghaib illa Allah. Allah kawai ya san ilmin gaibi, yaushe rayuwa za ta ci gaba, yaushe rayuwa za ta ƙare, abu ne a hannun Allah shi kaɗai. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana haɗin kai. Sai mun haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.